الله ربنا هو الإله له من الأسماء ما اصطفاه الواحد الحي كذا الملك. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, dear brothers and sisters in Islam. Welcome back to another episode. I think today is the 12th episode of the Friday Challenge, and today's khutbah, today's sermon, today is the 26th of Safar, the second month of the Islamic calendar, the year 1441, which is the 25th of October 2019. And today's sermon is coming from the Memorial Mosque of Moscow. Today, alhamdulillah, I was able to reach the mosque on time during the first azan, first call to prayer. And actually, the Imam translated or explained two, around 7 verses of Surah Ghafir. Surah Ghafir is the 40th surah of the Holy Quran. So, you know, we have 114 chapters of the Holy Quran. Surah Ghafir is number 40 of them, and the verse I would like to emphasize in this talk is number 3. So ayah number 3, the verse number 3 of Surah of chapter number 40 of the Holy Quran, Surah Ghafir. Ghafir, it means the forgiver. Ghafir, forgiver. And in this ayah, Allah subhanahu wa ta'ala says, غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. And the rough translation or rough explanation of this ayah is that Allah is telling us and all other people that listen to the Quran or that read the Quran that Allah is who? غافر الذنب, He is the forgiver of all sins. وَقَابِلِ التَّوْبِ, He is the acceptor of repentance. He is the forgiver of all sins. He is the acceptor of repentance. غَافِرِ الذَّنْبِ وَقَابِلِ التَّوْبِ شَدِيدُ الْعِقَابِ. But even though he is this too, he is also what? شَدِيدُ الْعِقَابِ. He is very strong in his punishment. He is strong in his punishment. So twice, غافر الذنب. This is very good. So he forgives the sins. قابل التوبة, He accepts repentance. This is excellent. شديد العقاب, for those that are committing sins, Allah is strong in his punishment. ذي الطول, He is the giver of much abundance. He have a lot of abundance. So it means that Allah is the rich of rich. He is the most abundant one to seek abundance from. The La ilaha illahu, there is no any other God or deity except Him, Allah. Ilayhi al-masir. It is to Allah that all return. So we are all going to return to Allah. In short, غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. He is the forgiver of sins. He is the acceptor of repentance, and he is strong in his punishment, in his torment. But all of this, He have limitless bounty, limitless riches, limitless wealth that He can give to you and any other person.
La ilaha illa huwa, but before you know, there is no any deity, no any God except Him that deserves to be worshipped. Ilayhil Masir, we are all going back to Him. After our death, we know death is real. After we all die, we are going to be resurrected and stand in front of this mighty Lord of ours. May Allah accept our repentance. May Allah forgive us, and may Allah give us from His bounty. Please continue to put me and all other people, all other Muslims in your special prayers. May Allah accept it from us. Assalamu alaikum. See you next week. Okay. Subscribe to the channel, please, and share this video. Okay, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan wa da abokan arziki, barkanmu da sake haduwa a wannan sabon shiri na kalubalen Juma'a. Yau ita ce Juma'a 26 ga watan Safar shekara 1441, wanda ya daidai da 25 ga watan Oktoba, wata na goma a miladiya in ya tabbata 2019. Yau hudubar mu tana nan dai daga wannan masallacin tarihi na garin Moscow. Yau hudubar mu ita ce liman yayi magana akan ayoyi daga farkon sura ta 40 da ke cikin alkur'ani. Sura ta 40 ba sai na faɗa muku ita wacce ce ba, ku tuno sura ta 40. To sura ta 40 ita ce suratul Ghafir. Sai liman ya ɗan yi bayani a kanta, amma aya guda ɗaya da nke so ɗan mana tsokaci akai akan wannan takaitaccen bayani shine aya ta 3 a cikin wannan sura. Aya ta 3 mai take magana ita ce wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ghafiriz dhanbi wa qabilit tawbi shadidul iqab dhit tawl la ilaha illa huwa ilaihil masir. Na farko Allah ya ce ghafiriz dhanbi, Allah wannan shine wanda yake gafirta zunubai komun yawansu. Wa qabilit tawbi, Allah wannan shine wanda yake karban tuba. Idan mutum ya tuba ya nemi gafara, Allah zai karbi tubansa. Wa ghafiriz dhanbi wa qabilit tawbi shadidul iqab, amma kuma Allah yana da tsauri, yana da azabarsa tana da ƙarfi. Ma'ana Allah yana iya azabtar da bayinsa wanda suka saba masa, wanda suka kafirce masa. Amma duk da haka zittawul, Allah yana da me zance, Allah yana da cikakkiyar wadata. Allah yana da cikakkiyar wadata. La ilaha illahu, babu wani abun bauta, babu wani Allah ko wani gunkin da ya cancanta a bauta masa sai shi Allah. Ilaihil masir, kuma dukkanmu gare shi za mu koma. Ma'ana bayan mutuwanmu dukkanmu, mutane da aljanu da dabbobi da komai halittun Allah, za mu koma gare shi ranar tashin alkiyama. Again, ita ne ghafiriz dhanbi, Allah mai gafarta zunubi. Qabilit tawbi, Allah mai karban tuba. Shadidul iqab, Allah mai shadidul iqab, Allah mai cikakkiyar uquba, mai ƙarfan azaba. Dhawl, Allah mai cikakken arziki, cikakken wadata wanda zai iya ba wa kowa, da ni da ke da kai da ku da kowa Allah ya bamu. La ilaha illa huwa ilaihil masir, babu wani abin bauta da ya cancanta a bauta masa sai shi Allah guda ɗaya. Allah ya bamu ikon bauta masa cikin ikhlasi da kuma dacewa da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka karɓi tubanmu, Allah ka arzuta mu daga cikin ƙoramunka marasa adadi wanda babu wanda ya san adadinsa sai kai. Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka karɓi addu'o'inmu da addu'o'in waɗanda suka nemi addu'o'i daga gare mu. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka shiryar da shugabanninmu, musamman shugabannin ƙasar Najeriya. Allah ka sanya Najeriya ta zama ƙasa cikin zaman lafiya da arziki da kuma kwanciyar hankali. Ni ne da ɗan uwanku Baguddin almajiri wanda yake buƙatar addu'anku. Ku ci gaba da sanya ni da sauran ɗalibai da mujahidai a cikin addu'o'inku. Allah karɓa mana, Allah gafarta mana da mu da masoyanmu da iyayenmu
da yan uwanmu da dukkan musulmai waɗanda suka mutu bil wahdaniyya wa bi nabiyyika bil risala. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nagode sai wani satin in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.